حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد الله بن نمير وأبو أسامة عن عبيد الله بن عمر حول السند وحدثنا ابن نمير حدثنا أبي حدثنا عبيد الله عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إمام مسلم يا سامو أن حديثي دقمال منش ميسونا عبد الله بن محمد dan abi shaiba wanda aka fi sanin shi da abubakar ibn abi shaiba shi ko yace ya samu wannan hadisi daga malamin shi mai suna abdullahi dan numairin. Abdullahi dan numair wato ainihin ya samu imam muslim malamin imamu muslim yace ya samu wannan hadisi daga malamin shi abdullahi dan numair. Ina fata an gane, wato abdullahi ibn numairin da kuma ainihin abu usama cikakken sunan shi shine hammadu dan usama al-qurashi. Abu usama kuma baban usama, hammadu dan usama. Ina fata an gane. Shi ko ya karbo daga ubaidullahi dan umar. To sai imam muslim ya tsaida wannan isnadi anan, sai sake cewa wa haddathana ibn numairin, har wa yau abdullahi dan numair ya ba mu hadisi. Haddathana abi, shi ku ainihin abdullahi dan numair yake cewa mahaifin shi ya ainihin wato ba su hadisi. Ina fata an gane. A can ibn numair shine muhammad ibn abdullahi ibn numairin, a nan kuma abdullahi ibn numairin shine mahaifin muhammad dan abdullahi dan numairin din. Ina fata an gane. Yake cewa haddathana abi, mahaifina mai suna ainihin wato abdullahi dan numair ya ba mu labari. Kamar za ka ji isnadin da sarƙaƙiya, amma bari in warware yadda bayanin yake. Al-imamu abubakar bin abi shaiba shine malamin imamu muslim a farkon isnadin, shi kuma ya karɓo daga nashi malamin mai suna abdullahi dan numair, da kuma nashi malamin mai suna abu usama, shi kuma yake cewa ya karbo an ubaidillahi ibn umar. Kun ji hanyar farko, an fahimta? Yanzu wannan hanyar tana nuna muslim ya karbo hadisin daga abubakar dan abi shaiba. Abubakar dan abi shaiba shi kuma ya ce ya karbo daga abdullahi dan numair. A hanya ta biyu sai muslim yake cewa haddathana ibn numairin, abdullahi dan numair ya ainihin ba mu hadisi. To amma a nan da ya ce ibn numairin din nan da ya ce, sai mala ya ce ibn numair din shine muhammad dan abdullahi dan numair, ba zahirin abin da kake fahimta ba. Ku natsu da kyau. Hanya farko muslim ya samo ta daga abubakar bin abi shaiba, abubakar bin abi shaiba daga abdullahi bin numair. Hanya ta biyu muslim yake cewa ya samo ta daga ibn numair. Ibn numair anan a zahiri me za ka fahimta? To ba shi ba, dan shi kuma ake nufi, muhammad dan abdullahi dan numair. Ina fata an gane. Waɗannan na daga wuraren da dole sai ka yi isti'ana, wato sai ka nemi taimako ta hanyar malaman da ke karantar da littafin ko kuma littattafan da suka yi sharhin littafin. In ba haka ba, abin da kake gani a zahiri ba shi ne a hakikanin al'amarin ba. Domin idan ya zama abdullahi dan numair a can malamin imamu muslim ne, a nan kuma in ya zama malamin imamu muslim kai tsaye, to kaga an samu imam muslim a can ya ruwaito hanyar tana da tsaunan kuma ta zama gajeruwa kenan, an samu nuzuli kenan, an samu uluwi kenan, ma'ana dogon isnadi ya ragu ya zama gajere. To ba haka bane. A can wasitar da ke tsakanin imamu abdullahi dan numair da muslim shine abubakar bin abi shaiba. A nan kuma wasitar da ke tsakanin abdullahi dan numair da muslim shine dan gidan abdullahi dan numair din, muhammad ibn numairin din. Ina fata an gane. Shi ko sai yake cewa haddathana abi, babana ya ba mu hadisi. To yanzu wa yake cewa babana ya ba mu hadisi? Muhammad dan abdullahi dan numair. Kaga dai hadisin ya sake dawowa riwayar abdullahi dan numair kenan. Shi kuma mahaifin nashi ya ce haddathana ubaidullahi.
ubaidullahi ya karantar da mu hadisi. To ubaidullahi wa kenan? Ubaidullahi dan Umar. Shi kuma yake cewa an Khubayb ibn Abdurrahman, daga Khubayb dan Abdurrahman, an Hafs ibn Asim, daga Hafs dan Asim, an Abi Huraira, daga Abu Huraira. Dan haka kaga waɗannan mazaje da kake jin muna ambatan sunansu jama'a, su kansu karatu na musamman ake koya a kansu, shi ake kira ilmun rijal. Ilmun rijal ma'ana ka sanya ake furta sunayen nasu, ka san wane shine wane, wane ko ba shine wane ba, wane da wane sunan ne ɗaya, sunan mahaifinsu ya ɗaya, sunan kakansu ya ɗaya, garinsu ya ɗaya, amma ƙabilar daban-daban ne. Al-muttafiq wal muftariq shi ake kira ilmun rijal. Idan ba haka ba sai ka zo kana karanta irin wannan, sai ka rinka jin shirme yana faruwa, kamar yadda kana sauraron gidajen rediyo mu za ka ji ana sanya malumma wai suna karatun waɗannan littafai. Wai sai ka ji mutum ya ce wai ainihin Abu Zubair ya karɓo daga Jabir, sai ce wai Abu Zubair wai babban sahabin annabi ne. Wannan karatun sahihu Muslim kenan muke ji a cikin gidan rediyo da talabijin. Dole ne ba iya fassara hadisin ba kadai, mazajen da ke ruwaito hadisin ka kware ka san su, ka iya tantance irin wannan sarƙaƙiyar. In ba haka ba shirme yana faruwa musamman a ƙasashen nan namu jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye.